adam sannan yana cikin tagayyuru khalqillahi aske gashin gilar ido da gyara yadda mata suke yin ado irin na zamani dole sai an kawata gilar ido ta yi kamar wata sabon tsayawa ko dan kawai a burge dan cinyewa kawai dan burgewa to wannan yana cikin tagayyuru khalqillahi da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan yana daga cikin tagayyuru khalqillahi canja halittar Allah wato sassake haƙora kamar idan haƙora sun yi wa mutum girman da ya wuce na al'ada to wannan babu laifi idan akwai cutuwa dan an gyara su amma haƙoranka ba su yi girman da ya wuce na al'ada ba sai dai baka da wushiriya irin ta wane baki da wushiriya irin ta wance sai kika je kika kai kanki wajen wani ƙwararre ta fuskan likitancin haƙora sai aka gyaggyara haƙoranki aka sassake har kika yi wushiriya dan ki rika murmushi ke ma a ce mai wushiriya to yana cikin tagayyuru khalqillahi da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan zai shiga cikin tagayyuru khalqillahi amfani da dukkan waɗansu mayuka da suke lightening din jikin mutum su mayar da mutum fari bayan ko ba fari bane ba to kuma shi fari din wanda yake na halitta daban yake da fari wanda yake artificial ko ya sai kaga akwai bambanci dan wannan wanda yake na fi sabilillah za ka ga ko ya ji rana babu komai amma duk mai farin da na fi sabilillah ba idan rana ta dake ta sai ga ta kode sannan kuma sai kaga dabbare fuskar fari amma kafar baka kirin kaga ya zama tukala kenan to me amfanin tukala kuma sannan kuma kowa ya ganki ya ga nunar rana ce ba nuna ce ta fi sabilillahi ba kun ko san mangoro nunar rana yadda yake ina fata an fahimta to a takaice dai wannan yana cikin taghayyuru khalqillahi dukkan abin da zaka yi amfani shi dan canza halitta ka zai shiga cikin taghayyuru khalqillahi da haka sai dan yace wala amrunhum fala yughayyirunna khalqallah sai na umarce su na sa sun canza halittan Allah